Yawanci zaka gani na fi mai da hankali akan abin da ya shafi matasa da mata da ƙananan yara. Me ya jawo hankalinki a nan? Saboda su ne kamar a cikin al'umma da ake musu kallon masu rauni, suna yawan zama exposed to matsaloli. Maza da yawa daga baya suke jin cewa ai suna da ƙanne mata, a'a suna da matarsu, 'ya'yansu ya suke yi su samu auduga idan suna al'ada. Wa yake zaunar da su ya gaya musu ya za a yi su kula da kansu idan suna al'ada. Duk sai an tattauna waɗannan matsaloli. Ba harka ce da iyaye mata already al'adance Na yi suke maka magana akan kunya ɗazu, na ce maka akwai kunya saboda iyaye ma suna jin kunyar 'ya'yansu, ba kowace irin hira ake tsakanin uwa da 'ya ba, musamman a cikin wani al'ummar da nake ci. Yanda aka fassara min, an fassara shi kamar na kushe aure, amma ni ba kushe aure ne ba. Kawai na kalli reaction din da mutane suke yi ga duk macen da bata da aure, yanda suke kallanta a cikin al'umma, shine na ce bai kamata ba, kuma ba dole aka ce sai mace ta yi aure ba. Idan bata yi aure ba bai kamata a rinka tsangwamarta ba. Shine kawai abin da na faɗa. Jama'a masu kallon mu barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin ƙuryar ɗaki, shirin da yake tattaunawa da mutane fasihai, zakakurai, 'yan gwagwarmaya da dukkan faɗi na rayuwa. A cikin shirin namu na yau muna tare da Hajiya Zainab Nasir. Hajiya Zainab, barka da zuwa shirin ƙuryar ɗaki. Masu kallon mu barka dai. Hajiya Zainab, kasancewar rayuwa da faɗi da kuma abubuwa suna ta faruwa akai-akai. Yanzu in na tambaye ki daga tashin ki da safe zuwa yanzu, menene ya sake farin ciki ko kuma akasin haka? To, gaskiya zan iya cewa abin da ya saka ni farin ciki daga safe zuwa yanzu mahaifiyata. And na tashi ina ta sauri saboda ina da abubuwa da yawa da nake so in yi meeting a yau. So na manta ma ban ci abinci ba, ban yi breakfast ba. To amma ita ta yi noticing haka. So sai ta mun magana, ta dage akan lallai sai na tsaya na ci abinci, kuma da zan fito ta min addu'o'i sosai, wannan kuma yasa na fito cikin farin ciki. Tunda na fito nake cikin nishaɗi. Shi yasa kike ta wangala baki kenan. Gaskiya. To Allah ya saka musu da alkhairi. Amin. Tafiya muke yi kullum saboda rayuwar mu kamar tafiya ce da muke yi, da mun san ina muka fito amma inda za mu je mukan yi harsashe. In muka kalli rayuwarki, yaya tafiyar ta soma? To, tafiya dai dama ita zaka ga ba a tafiya kai tsaye. A cikin tafiya zaka ga yawanci hanyar ba ta zama smooth. Ana samun kalubale, kamar tafiya akan titi ne, zaka ga wani titin yana da potholes, wani titin kuma yana da kwalta, wani titin ƙasa ce ja, kuma haka dai zaka yi ta bi har ka je inda kake so ka je. To kamar haka rayuwar take. Muna tafiya a titi mai kyau, wani lokacin kuma mu sauka, wani lokacin duka dai gashi nan dai hakan dai ake tafiya. Kamar wani irin kalubale kika ci karo da su? To ai shi kalubale ina kallon shi ta fuskoki biyu ne, saboda duk wani kalubale da zaka fuskanta zaka ga nasara tana biyowa baya. Daga wannan kalubalen sai ka ga nasara. To ana fuskantar kalubale saboda duk wani abu da kake yi wanda ya hada da al'umma, to dole sai ka fuskanci kalubale saboda mutane ne kake dealing da su, ba masu tunani guda ɗaya ba. Kowa da irin tunanin shi, kowa da kalan tunanin da zai zo maka da shi, kowa da yanda zai kalle ka. To kai kuma dole sai ka yi kokari ka yi navigating through duk waɗannan abubuwan, waɗannan halayen na mutane saboda ka samu nasarar abin da kake so ka cimma. To haka dai ake ta tafiya. Zan tambaye ki yanzu, kamar menene abin da kike son ki cimma a rayuwa da yasa kike ta gwagwarmaya? Ai ka san inda aka ce mutum yana gwagwarmaya, ita ma'anar gwagwarmayan zaka kalla tana nufin wani wanda yake fafutuka don ya ga cewa ya kawo wani sauyi a cikin al'ummar da yake ciki. To kaga kowa yana da vision ɗinsa, wani zaka ga akan abin da ya shafi mata ne, wani matasa, wasu masu bukata ta musamman, wasu ma elderly people, tsofaffi, wasu gaba ɗaya ma a harkan gwamnati ne da waye, duka dai wannan abu. To kawai ina ganin wani abu a matsayin haƙƙina ne a al'ummar da nake ciki, in zama active member don ganin cewa na gyara wasu abubuwa da nake gani wanda ba sa tafiya daidai, na gyara wasu kurakurai. Duk da ba zan iya cewa zan gyara komai da komai ba, ko mutum ma yana da power a hannun shi baya iya gyara komai da komai, amma iya level ɗin da nake kai ina son in ga na yi ƙoƙari na rage duka wasu abubuwa da suke zama ƙalubale ga rayuwar al'ummar da nake ciki. Shine abin da nake so na cimma. Kina son zama active citizen? Yes. Kuma duka matsaloli da kike gani za ki iya. Kamar in an ɗauki
a cikin abin da ya shafi humanitarian ana cewa sector. Wane sector kike yi? Yawanci zaka gani na fi mai da hankali akan abin da ya shafi matasa da mata da ƙananan yara. Me ya jawo hankalinki a nan? Saboda su ne kamar a cikin al'umma da ake musu kallon masu rauni, kuma suna daga cikin al'umma da suke yawan fuskantar ƙalubale, suna yawan zama exposed to matsaloli. Kaga kamar matasa suna tasowa ba su kai lokacin girma ba, ana iya taking advantage ɗinsu a amfani da su, ana iya hana su ilimi, ana iya hana su abin da zai sa su dogara da kansu, kuma a ƙarshe su zama matsala ga al'ummar. To kaga shi yasa mata dama wannan ba sai na faɗa ba, na san yadda mata suke fuskantar ƙalubale, muna fuskantar matsaloli. Zaka ga ana ta samun ishu na gender based violence kamar cin zarafin jinsi. Sannan yara, wannan shine uwa uba, saboda yaro ne ya taso, kaga muna fama da matsalolin almajiranci, muna fama da matsalolin yaran da suke yawo akan titi, kuma miliyoyin matsaloli ne fa, wanda ni ina ganin ma ba zan ce suke haddasa wasu manyan matsaloli sosai da sosai. Duk wata matsala ma da take faruwa a cikin al'umma yana zagaye ne da waɗannan guda ukun da na lissafo. In dai aka samu rauni a rayuwar matasa da mata da yara, to al'ummar nan ba za ta ci gaba ba. Bara mu ɗan ja da baya. A rayuwarki lokacin da kika fara, a turanci suna ce masa activism, a Hausa muna ce mishi gwagwarmaya. Kin zo kina magana akan abin da a al'adance tabu ne, ka yi magana a kai. Me ya ja hankalinki har kika fara magana da ya jawo cece-kuce tsakaninki da wasu mutane? Mutane ne suka yi cece-kuce, amma ni na yi abin da nake ganin daidai ne, kuma na yi abin da ya dace, saboda mata suna fama da matsala, kuma kowa tsoro yake ji ya fito ya magana akan wannan matsalar, akan abin da ya shafi al'ada, saboda ana ganin kamar wani abu ne na sirri, wani abu ne na kunya da sauransu. To amma ana manta Tana ɗaya ƙalubalen. daga cikin abin da yake al'ada ta musulunci da Yes, to amma kuma babu inda aka ce kuma a rika kunya a gurin da zaka cutu, abin da zai zama barazana ga lafiyarka, abin da zai zama barazana ga rayuwanka gaba ɗaya, ba za ka nemi lafiya ba. Ai akwai abin da ake cewa larura, to wannan abin larura ne, amma kuma ba a son a tattauna wannan abin. To amma na yi abin da ya dace, saboda da na yi magana kuma mutane da yawa sun fahimci matsalar ne. Yanzu ai kaga babu ma kalubale akan wannan ishu din gaba daya. Mutane da yawa sun karba abin, kuma suna yi, kuma suna kan yi har yanzu har gobe. Alhamdulillah. Kaga creating conversation akan abu zai sa mutane su je su mai da hankali akai. In suka mai da hankali akai, maza da yawa daga baya suke jin cewa ai suna da kanne mata, a'a suna da matarsu, 'ya'yansu ya suke yi su samu auduga idan suna al'ada, wa yake zaunar da su ya gaya musu ya za a yi su kula da kansu idan suna al'ada. Duk sai an tattauna waɗannan matsaloli. Ba harka ce da iyaye mata already al'adance suke yi. Na yi maka magana akan kunya ɗazu, na ce maka akwai kunya, saboda ka san iyaye ma suna jin kunyar 'ya'yansu, ba kowace irin hira ake tsakanin uwa da 'ya ba, musamman a cikin wani al'ummar da muke ciki ga baki daya. A makaranta ba za su iya samun wannan ilimin ba, saboda ba a dauke shi da muhimmanci, an ba shi wani lokaci da ake cewa wannan purposely kawai saboda a tattauna matsalar al'ada ga ya mace bane ba a yi, sai dai kawai a rika kama kame. Amma the moment yanzu kaga ya zama kamar wani abu ne wanda ana zuwa, kungiyoyi suna zuwa makarantu su educating din yara, gwamnati ma kanta tana ta yunkuri, saboda kiraye-kirayen da 'yan gwagwarmaya suke ta yi akan cewa dole fa a sauƙaƙa wannan audigar, kuma a rika bawa 'yan mata bayanai akan yadda za su kula da kansu. Kaga babban nasara ce. Menstrual hygiene wani abu ne da yake da faɗi, wanda akwai mutanen da suke kira maza has to be part of it. And menene ganin ki, because abu ne da ya shafi mata, me yasa kike ganin ana kiran maza su zamto sun jibinci wannan al'amari? To ai matsalar mata ta maza ce. Ta yaya? Na faɗa ɗazu na ce kana da 'ya, kana da ƙanwa, kana da mata, duk matsalar ta taka ce, duk abin da ya shafe ta ya shafe ka. Idan ta samu matsalar rashin lafiya, kai zaka kula da ita, kana makusancinta. To shi yasa ya kamata a ce maza su ma sun shigo cikin wannan campaign din, ko kuma in ce suna taimakawa duk wacce mace da take a rayuwarta, ba fa akan ma issue din abin da ya shafi al'ada ba. A ilimin Kaga mai magana akan financial issue, mata sun fi talauci. Ana yawan maganan cewa mata su nemi na kansu, dogaro da kai da sauransu. Har yanzu akwai matan da zaka ga suna rayuwa a cikin tsananin talauci, ba sa sana'a, ba sa aikin yi, saboda ba ma a ba da dama a lokuta da dama, a al'ummu da dama ba a ba da damar mace ta je makaranta ko ta nemi sana'a ta dogara da kanta. Wannan namijin da yake shine yake da wannan power din arzikin,
dole zai taimaka mata. Kai ko da a ce tana sana'ar ko tana aikin, wannan abin wanda ya zama dole na rayuwarta, babu wani ɗan namiji da yake da wani dole a rayuwarsa a ce duk wata sai ya sai abu na naira kaza wanda ba shi da, ba wai na jin daɗi bane ko kuma na ra'ayi, a'a dolenta sai ta nemi auduga a lokacin da take al'ada, ko ɗaliba ce ko ma'aikaciya ce ko kuma 'yar zaman gida. To kaga dole maza su shigo ciki su taimaka. Yanzu tunda an san me zami mu maza mu karkata daga wannan maganar. Cece ku ce da kika ce, kin ce ba ke kike yi ba, wasu ne suke yin cece ku ce akan shafukan sada zumunta ko kuma social media. A yayin da kika yi magana wani ya zo yi counter ɗin wannan maganar, in kika yi rubutu da ya shafi irin wannan, doesn't mean cece ku ce kuka yi ko kuma ya? Ai ni kamar zan faɗi abin da nake ganin zan faɗa, sincere magana ta zan faɗa, zan rubuta for example. To mutane kuma tunda abu ne ka saka shi a public, to mutane kowa yana son ya sharing opinion ɗinsa, kowa yana son ya tattauna, musamman in ka zama sananne a social media, to baka da wata rayuwa wadda take ta sirri, in dai zaka nuna ko mayafi na ɗan ɗora a kai ma, misali iya mayafi kawai ba fuskata, mutane za su zo su yi sharhi a kai, duk abin da kake mutane za su yi sharhi a kai. Kai kawai za ka faɗa abu guda ɗaya, za a iya magana guda 1000 a kansa, amma an tashi me za a alakanta ka da wannan abin, saboda a kanka ake wannan maganar, ko ka sa baki ko baka sa ba, ko ka mai da martani ko baka mai ba, ko ka gani ma ko watakila ma kai baka gani ba, mutane za su yi magana kuma za su alakanta abin da kai. To wannan ne abin da yake faruwa, saboda ni gaskiya mace ce ma ba mai son hayaniya ba, ban da son hayaniya, ina son cycle kaɗan ƙarami na yanayin yadda nake gudanar da rayuwata. To amma mutane suna zama interested da abubuwa, in kana yin abu mutane suna picking interest akan abin da kake yi, suna kallon rayuwarka, suna bibiyar rayuwarka, wani yana son ka wani kuma baya son ka, wani kana zama mishi role model, wani kuma ma zai ga kawai ba daidai kake yi ba. To haka rayuwar take, yadda na faɗa ɗazu, muna rayuwa da mutane wanda miliyoyin mutane kowa tunaninsa daban, kuma ba za ka expecting kowa zai yi tunani irin naka ba zai ma yiwu ba, kuma har ka bar duniya wani zai ba abin da kake so, za ka canza rayuwarsa, wani kuma ba zai taba son abin da kake so ba. So kawai haka abin yake, mutane suna ganin shi a cece kuce, amma ba cece kuce bane, mutane ne suke magana kamar celebrities ɗin duniya ne, dole sai an yi magana a kansu. Haka ne. To masu kallo bara mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, in mun dawo za mu ɗora. Barkanmu da dawowa, muna tattaunawa da Zainab Nasir akan kalubale da ta samu ko kuma abubuwan da ya taimaka mata wajen zama wace ce ita a yanzu. Yanzu tambayar da nake son miki shine, akwai kin ce kina faɗar abu ne da ya shafi ra'ayinki. Akwai wani ra'ayi da kika taɓa wallafa na cewa da ya tashi hazo kwarai da gaske, aure ba achievement bane, and ya jawo maganganu da dama a wannan. Menene ya ja hankalinki har kike wannan tunanin? Ka san maganar da kake shekara 7 kenan. Shekara 7, 2019 abin ya faru, na yi rubutu wanda kowa da irin yadda ya fassara. Na yi rubutu ne da yaren turanci, na faɗi irin yadda ake treating duk macen da bata da aure a cikin al'ummar mu, sai a ga kamar ba mata da amfani, duk abin da za ta yi a cibin ba daidai ba ne ba, tana kan rashin daidai, ko mai kai ko za ta zama limamiyar masallacin Saudiya in dai bata da aure, yes, to kawai za a yi mata wannan. Akwai hadisin Annabi da yake cewa like babban achievement ko kuma babban abin da mace za ta yi wa al'umma shine komai, ko sallah ne a cikin ɗakin ta ya fita. Haka ne, ai dama ba wai abu bane ba, ba wai ina yanda aka fassara min, an fassara shi kamar na kushe aure, amma ni ba kushe aure ne ba. Kawai na kalli reaction din da mutane suke yi ga duk macen da bata da aure, yanda suke kallanta a cikin al'umma, shine na ce bai kamata ba, bai dace ba, kuma ba dole aka ce sai mace ta yi aure ba, idan bata yi aure ba bai kamata a rinka tsangwamata ba. Shine kawai abin da na faɗa. So wasu sun yi fassara, kuma ka san kowa da yadda yake fassara. Ba kuma da za su fassara, ba wanda ya zo ya same ni ya ce a'a me kike nufi, ya kika ce, kawai ganin fassara ne tana yawo na magana da na faɗa, duk da wasu in suka je suka koma suka karanta abin da na faɗa da turanci suna fahimtar me nake so na ce, wasu kuma sun fahimce ni kawai suna son su yi magana ne akai, wasu kuma basu fahimce ni ba. To kawai haka abin yake ta tafiya tsawon shekara 7, har yanzu ana tattauna issue din, har yanzu har gobe wasu da yawa ma da abin da suke alakanta ni da shi kenan. To kasancewar shekara 7 girma ya zo da abin nan, akwai lissafin aure?
Ai shi dama ba wai lissafi bane ko rashin lissafi, shi kawai lokaci ne kamar ka ji kawai maybe kana son ka tashi ka je guri kaza ko kana son ka kwanta kai bacci ko kana son kai waye ko kuma wani abu ne da Allah zai kawo maka ma ko baka shirya ba, misali wani abu kawai zaka ga ya faru da kai ma baka shirya ba. To kawai haka na ɗauki ba wai lissafi bane ko Amma rashin lissafi. akwai plan a ranar rayuwa da za ka ce, ai ina da saurayi, so in kana da saurayi ana sa ran za ka yi aure. Mm. A kai ni yanzu neman kuɗi na sa gaba, an san cewa aure baya Ni gaban ka. gaskiya yanda nake yin rayuwata kawai duk abin da yake gabana shi nake yi. Yanzu menene a gaban ki? Aure yana ciki? In ya zo zai shiga. Na gaya maka Means babu zuwa shi yake. kenan. A'a zuwa yake. In dai ya zo zan karɓa in kuma bai zo ba zan ci gaba da yin abin da yake Kina da gabana. saurayi yanzu in muka ka tambaya. Na san da yawa jama'a suna son su san wannan amsa. Ban gane saurayi ba ai. Duk wanda yake neman aurenki shi Bahaushe yake cewa Akwai saurayi. mutanen da suke nema na da yawa. Da yawa. Mhm. Za a kama suna ko kuma masu. A'a ba a kama suna. Akwai dai. Ba a kama Akwai suna. to shi yasa kika ce auren in ya zo za a yi kenan. Mhm. Yanzu tunda mun zo wannan gabar, kin ce ke mutum ce mai son ba kya son hayaniya. Ana son a zaman lafiya da waye da waye. A yayin da kika samu stress na aiki ko kuma kika gaji, ta yaya kike shoshalewa ko kuma in ce relieving stress? Gaskiya ina son bacci. Ina yin bacci sosai. Ina samun lokaci in ta bacci. Musamman in na samu wani ƙarshen mako wanda ba abin da zan yi. To nakan yi bacci misali zan iya in na koma sallah asuba ma in kai sai ƙarfe 1 zan tashi. To in nayi wannan baccin na tashi ina jin na manta komai sai in ji gaba ɗaya na dawo hayyacina sosai. Bayan bacci ba wani abu da kike yi na relieving stress? Ina yin abubuwa gaskiya amma dai bacci shine dai wanda na fi yi, wanda kuma na fi Kamar so. me wasu abubuwa? Ka san yadda yanayin social life yake wani lokacin in ci abincin da nake so wani lokacin in zauna da family members ina mu hira mu kallo mu kalli movie da sauransu duk ina yin irin waɗannan abubuwan. Wannan ya sa kafin mu fara recording kina cewa ke babban way of irin ki unwinding shine ki zauna da family domin ya fi komai kawo miki farin ciki. Gaskiya. Me ya jawo attachment ɗinki da family ko kuma soyayya ke ga family? Kawai yanayin zaman tare ne kuma akwai soyayya da ƙauna kana tare da 'yan uwanka. Wanda kamar zan iya cewa ai su suka fi fahimtar ka ma fiye da kowa, su suka fi sanin ka fiye da kowa. Sun san ka a yanda kake ba kamar yanda mutane suke kallon ka ba in ka fita. Wani zai kalle ni a matsayin wannan Zainab ɗin tana jagorantar ƙungiya mai zaman kanta, tana da followers a social media, an san ta da sauransu. Amma nan kuma in ka dawo gida nan ne true self ɗinka yake fitowa. To wanda ya san ka a wannan yanayin shine wanda zaka ji kana sakewa da shi, kana jin daɗin yin mu'amala da shi. Tunda kina cikin ƙuryar ɗaki yanzu za mu so mu san wace ce Turu Zainab? To gaskiya ni Zainab kamar yadda na faɗa ni mace ce wadda ba ni da son hayaniya. Ina son mutane kuma ina son in riƙa sa mutane farin ciki. Sannan ina son ni straightforward mutum ce gaskiya. Banda kwana-kwana da hanya-hanya kawai ni ɗaya nake tafiya in ina son ka za a ga ina son ka in ba na son ka za a ga ba na son ka. Ba wai ba ma na so ba irin in ina tare da kai za a ga ina tare da kai in ban tare da kai za a ga ba na tare da kai. To kuma ina da son mutane masu gaskiya kuma ina da son mutane kuma waɗanda suke da ƙwaƙwalwa irin wanda suke Ƙwaƙwalwarsu tana aiki. yawwa ina son alaƙa da mutane waɗanda suke da irin wannan saboda suna taimaka min sosai wajen cewa ni ma na ga na cimma burina da shawarwari masu kyau a rayuwa. Yanzu idan kika haɗu da Zainab lokacin tana shekara 7 ko 8, wace shawara za ki bata? To zan iya cewa kamar na je na bata shawarar nema saboda abin da nake yi in ina shekara 7 zan gaya wa kaina haka. Ka san a yanayin yadda kake tasowa environment ɗinka yana shaping tunaninka na ka ga cewa ga abin da kake so ka yi. To in tun kana ƙarami misali ko a gidanku ka taso cewa an sa ka a hanyar ka riƙa ƙaunar mutane ka riƙa taimakawa mutane to za ka ga har ka girma za ka taso da wannan abin. To ina shekara 7 da ina yanzu muna da tunani iri ɗaya. Yanzu in mutane ba su fahimci komai ba a tattaunawar da muka yi,
menene a message guda ɗaya da zaki so a ce sun ɗauka sun tafi da shi gida na cewa in wannan na yi amfani da shi zai amfane ni, ko kuma maybe ina yi wa Zainab wani kallo ne da ba haka take ba ga yadda take. Ka zama kana amfanar duk wanda mu'amala ka amfanar da, ban san ya zan sa, Ka amfanar da duk wanda ka zama mai amfani ga duk wanda kake alaƙa da shi ta hanyar canza masa rayuwa, canza masa tunani da ɗora shi akan hanyar daidai. Bara in miki tambaya akan abu ɗaya. Kano yanzu a kwanakin nan tana fama da abubuwan da ya shafi rashin zaman lafiya. Yawancin ayyukanki na kwanakin nan akan ya za a samu zaman lafiya, ya za a samu zaman lafiya. In za ki ba da shawara ɗaya ga al'umman akan wannan zaman lafiyar, me za ki ce da shi ne zai taimaka wajen Kano ta dawo da zaman lafiya? So the best thing da zan faɗa shine matasa su san me suke yi kuma kar su bari a yi amfani da su. Ko a satin da ya gabata akwai taron gangamin da na shirya tare da hukumar 'yan sandan jihar Kano da AMG Foundation, inda muka kira dubunnan matasa muka wayar musu da kai akan, kuma mun yi akan gaba ne saboda wannan abubuwan da yake faruwa kar su yarda ya amfani da su wurin tunzura ko tashin hankali ko ɓata suna ko kalaman ɓatanci ko labaran ƙarya, wanda waɗannan abubuwan su ne suke fueling duk wata rigima a duk duniya ma gaba ɗaya ma, ba ma iya jihar Kano ba. To sai dai saƙona ya zama ga matasa kar su yarda 'yan siyasa su yi amfani da su domin cimma mummunar mafitarsu a cikin jihar Kano. Duk wani wanda za su bi ko za su mu'amalanta ya zama cewa wani ne wanda yake son ci gabansu kuma yake son ci gaban al'umma. To, Hajiya Zainab mun gode. Masu kallon mu duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe, inda muka tattauna akan rayuwa da kuma ayyuka da Zainab Nasir ta yi, inda abu ne da ya shafi zaman lafiya. Zaman lafiya kuma an ce ginshiƙin kowace al'umma. Kada ka manta, ka danna subscribe button, ka maki ƙararrawa domin sanin me muka ɗora. Yanzu ni Abdulbasir Musa nake cewa mu huta lafiya.